kallon mu tare da sauraron mu barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Cycle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an dora. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne ofishin gwamna mai jiran gado na jam'iyyar NNPP ya fitar da wata sanarwa da ke shawartar mutanen da gwamnati mai barin gado ta baiwa fulote a wasu wurare da asalin su mallakar hukumomi ko cibiyoyin gwamnati ne da su dakatar da aikin gine-gine a wuraren ba tare da ɓata lokaci ba. Sa'o'i kalilan bayan fitar da waccan sanarwa, kwamishinan labaru na gwamnatin Kano mai barin gado Malam Muhammad Garba ya fitar da martani dangane da haka, inda ya ja hankalin gwamnati mai jiran gado cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai ci gaba da kasancewa halastaccen gwamnan Kano har zuwa ranar 29 ga watan gobe na Mayu. A da haka sai shawarci gwamna mai jiran gado da ya dakatar da fitar da duk wata sanarwa da ta shafi harkokin gwamnati har sai lokacin da aka rantsar da shi. Amma ga alama gwamna mai jiran gadon bai karbi waccan shawara ba, domin kuwa sa'o'i kalilan bayan ba da shawarar ofishinsa ya sake fitar da wata sabuwar sanarwa inda a cikinta ya ce ba zai biya duk wani bashi da gwamnati mai barin gado ta ciyo ko take kokarin ciwowa ba daga ranar 18 ga watan jiya na Maris zuwa ranar 29 ga watan gobe na Mayu, kuma ko basussukan da aka ciwo a shekarun baya zai musu garan bawul. Yanzu haka dai masu kula da lamura sun fara tsokaci akan wannan dambarwa. Wannan ba abu ne da zai ba kowa mamaki ba, don dama ba ma tsammanin cewa wai a ce abubuwa za su zamanto kaman wani yanayi ne da zai kasance kamar na wantaka da wannan a tsakaninsu, tun da siyasa ce wadda aka gwabza ta, an faɗi duk abin da za a faɗa, kowa ya nuna gazawar kowa ya nuna me zai yi wa jama'ar Kano. Shi Ganduje ya nuna cewa ga magajinsa, shi kuma Abba gida ya nuna ga abin da zai zo wa jama'a, wanda jama'a kuma suka yanke wa kansu hukunci. Comrade Abdulrazak Alkali kenan, shugaban kungiyar Ocean masu rajin shugabanci na gari a Najeriya. Shi kuwa Malam Kabiru Sa'idu Sufi, malamin kimiyyar siyasa a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano, na cewa babban abin da yake alamtawa shine gagarumin bambancin da yake a tsakanin kudura da manufofin gwamnatocin guda biyu. To abinda kuma kila yake jan hankalin mutane shine a daidai wannan lokaci dukkanin wani furuci na ita gwamnati mai zuwa, mutane ka iya ɗauka cewa babban abin da ya fi sha musu kai kenan. Wato wasu za su so a ce babban muhimmin abin da aka fara fitar da sanarwa a kansa abu ne da yake watakila ya shafi ayyuka wanda yake ake kudirin niyayi wanda yake zai taba rayuwar al'umma din. A nasa bangaren masana dokokin ƙasa da shari'a sun yi fashin baki dangane da hurumin gwamna mai jiran gado da kuma hurumin gwamna mai ci ta fuskar shari'a. Sashi na 5 na tsarin mulkin Najeriya abinda ya nuna cewa gaba daya fawa ta tafi da mulkin jiha na ana karkashin gwamna wanda aka rantsar da shi Dr. Umar Abdullahi Ganduje shine gwamna wanda yake tsarin mulki ya riga ya san da riga an rantsar da shi, kuma har yanzu shine yake da ikon ba da umarni, ba shi sabon zaben gwamna mai jiran gado. Shi mai jiran gado ne sai bayan 29 ga watan Mayu. Farfesa Nasiru Adamu Aliyu kenan, mai lambar ƙwarewar aikin lauya ta SAN kuma malami a Jami'ar Bayar Kano. Mahmud. Masu kallon mu tare da sauraron mu duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Cycle domin sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.